Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya da fatan kowa ya tashi lafiya. Ni ne da naku na dawo. Za ku yi mamaki da sanyin safiyar nan na tashi. Ina so in yi magana ne akan ɗaya daga cikin matan jaruman Kannywood wacce ta fito take ƙalubalantar duk wanda ya ce babu tsaro a yankin Arewa. Domin na kalli hirar da ta yi a wata tasha ko Star Talk Naija ce, ake tambayar ta shin arewacin Najeriya akwai tsaro? Inda ita kuma take ba da amsa cewar a fahimta ta ba ma iya arewacin Najeriya ba, gaba ɗaya ma Najeriya akwai tsaro. To ni ba zan ja da ita ba idan ta ce wani ɓangaren akwai tsaro, amma dai a arewacin Najeriya gaba ɗaya kaf, ban ce North West kaɗai ba, Northern Najeriya gaba ɗaya ni ina ƙalubalantar ta cewar ba mu da ingantaccen tsaro, ba mu da wadataccen tsaro. Wanda abin da ya min ciwo, wanda ya sa na ce dole sai na fito na mayar mata da martani cewar da ta yi har take ƙoƙarin wai comparing Najeriya da wasu ƙasashe. Har ta ba da misali irin Isra'ila ko Palestine da dai sauransu. To ke in ban da rashin hankali irin naki, da rashin tunani, da rashin inda yake maki ciwo, ta yaya za ki ƙoƙarin haɗa Najeriya, ko in ce matsalar tsaron da muke fama da ita a cikin Najeriya da ta ƙasashen da kika kama suna irin Isra'ila su Palestine? Abin da baki sani ba anan shine, bari in tunatar da ke. Mu matsalar tsaron da muke fama da ita a nan cikin gida Najeriya ne. Kuma ina mai tabbatar miki ba wai wannan matsalar ta gagari shugabanninmu su magance mana ita bane ba. A'a, ni a nawa ra'ayin akwai siyasa a cikin wannan matsalar tsaron da muke ciki. Akwai siyasa, akwai hannun 'yan siyasa a ciki. Ba sa so wannan matsalar ta ƙare, saboda ko dai kai tsaye ko kuma ta wani ɓangaren suna amfana da wannan rashin tsaron. Shi ya sa ba sa so wannan matsalar tsaron ta ƙare. Abin da ya sa na faɗi haka, bai yiwuwa a ce an shafe sama da shekara 15 wai ana yaƙi da wannan matsalar, a ce wai gwamnati ta gagara magance. Bai yiwuwa. Idan gwamnati ta niyyar yin abu, ina mai tabbatar miki wallahi za ta iya. Kawai wannan matsalar tsaron gwamnati ba ta yi niyyar kawo ƙarshen shi ba ne. Shi ya sa kawai ake ta tafiyar hawainiya kullum jiya yau. Instead a ce ma matsalar tsaron ta ragu, kowane lokaci ƙaruwa take yi. Musamman a wannan gwamnatin da ke ƙoƙarin karewa. In juya can ɓangaren waɗancan ƙasashen da kike ƙoƙarin haɗa mu ko ki kwatanta mu da su. Bari in faɗa miki, waɗancan ƙasashen da kike ƙoƙarin haɗa mu da su, su fa ƙasa ce kacokan take shiryawa da kanta domin ta je su yi yaƙi da wata ƙasa domin kare muradunta ko kare al'ummarta, ko dai kare wani abu na ƙasa wanda ita ƙasan ce kacokan take wannan ƙoƙarin ta shirya da komai da komai a je a yi yaƙi da wata ƙasa. To mu kuma nan matsalar tsaron kamar yadda na faɗa miki a farko, cikin ƙasar ne da kuma wasu 'yan ƙasar wani ɓangare da ba su so a zauna lafiya suke ƙoƙarin tada ƙayar baya ko su ɓalli, wanda idan kika kwatanta su da sauran 'yan Najeriya, su waɗannan masu wannan ta'addanci 'yan tsiraru ne, waɗanda ba su yi ƙarhin a je a murƙushe su ba da ƙarhin bindiga. Amma kuma gwamnati saboda interest ta ƙi magance wannan matsalar. Saboda yana ɗaya daga cikin makamin yaƙin neman zaɓensu, ita wannan matsalar tsaron. Shin idan suka magance muku matsalar tsaron, da me za su fito kuma su yi yaƙin neman zaɓe? Ki fito ki bani ansar wannan tambayar. Babu hujja, domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suke yaƙin neman zaɓe cewar za su yi ƙoƙari su magance muku matsalar tsaron. Domin yanzu shi ne mu a yankin Arewa maso yamma abin da ya fi ƙalubalantar mu. Mu su ban mu zauna lafiya, mu fita mu tafi kasuwa, mu sayar ko mu siyo
cikin kwanciyar hankali mu dawo mu zo gida mu kwanta da sai mu ƙara hita. Manomanmu su tafi gona su noma abincin da za mu ci, su dawo lahiya su girba amfanin gonarsu, mu yi ziyarce-ziyarcenmu hankali kwance. In suka yi mu haka su je can su ta mulkinsu, babu abin da ya dame mu. Amma saboda tuwo ne a cikin kanki ba ƙwaƙwalwa ba, har kike hitowa kike wai akwai tsaro. To idan ku haka ne, ai kin ba da mutane, tunda ni ina tunanin ki 'yar arewa ce. In ku har ki 'yar arewa ce, to a gaskiya ba haka aka so ba. Wallahi ni dai na yi tir da Allah wadai da abin da kika yi. In dai har ki 'yan arewan ce, kuma kin ari bakinmu ne kin ci mana albasa ba da yawunmu ba, wanda mu ba mu yahe ba da yawunmu kika yi ba. Wannan ke kaɗai ne daga ke sai sauran wannan 'yan ƙungiyar ta ko Triple R, wanda ni na san ba wai da yawun duka 'yan Kannywood ba kuke wannan maganar. A ku ne kaɗai 'yan tsiraru. To ni na yi tir da ke da kuma ku duka 'yan cikin wannan ƙungiyar masu goyon bayan wannan gwamnatin. Na yi tir da Allah wadai da ku. Wallahi ban ji daɗin abin da ke ba gaskiya, kuma ya kamata ki to ki gyara. Ba haka muka zata ba gaskiya. Yauwa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa in za ki gane ki gane. In ba za ki gane ba kuma kika ci gaba da irin wannan, to addu'ar ɗaya da za mu yi maki ko zan yi maki shine, tunda kin ce akwai tsaro, to Allah ya haɗa ki da su waɗannan masu tada ƙayar bayan, masu kawo rashin tsaron. Allah ya haɗa ki da su sace ki, domin ki ji irin abin da sauran mutanen da suke ji idan an sace su suke ji. Tunda har kina hitowa kina magana akwai tsaro, ke ba ma ke ba, duk wanda ya ce akwai tsaro a Najeriya, Allah ya haɗa shi da rashin tsaron. Allah ya haɗa shi da rashin tsaron domin ya zama shaida. Wannan shi ne.